yadda kun haɗa kai tare da ni konin ku zai samu loan in naira miliyan 2. Jiya na ba Cameroon loan din miliyan 3. Jiya na ba Ghana loan din miliyan 8. Su kuma Benin na ba su miliyan 9. Okay to yayi. Na rike da Allah kuma ya zagi kaga wasu ma wasu suna buƙatar loan kai da ganin wa'anga suna son loan da ganin wa'anga suna son loan bari in gani kilo assalamu alaikum ya kuke Allah in ba da ma ina so in dan gabatar da wani abu na ci gaban ku matasa masu tasowa okay madalla muna jin ka kuna jin ku yawa to da yake kun ga irin gwamnati ta Najeriya haka irin gwamnati Tinubu ta amince da wasu yan categories da an kai su a haka so da yake ni yanzu agent ne na bada loan na ƙasa da ƙasa kun gani in kun yadda kun haɗa kai tare da ni konin ku zai samu loan in naira miliyan 2. Miliyan 2 au yawa attention ku bani hankalin ku yanzu kai mi sunan ka zan rubuta ku 1 2 3 4 5 6 kun ga miliyan 12 ke wallahi miliyan 12 yanzu waya ɗin zan ina waya yanzu a samu kuɗin yanzu abin da aka bukata ko wani ku zai bani suna ne kun gane ko kowa da sauri kai bani sunanka Sharabilu Ibrahim kai mi sunanka Usman Abubakar kai ha Aliyu Abubakar kai ha Aminu Bello kai ha Khadija Muhammad kai ha Ibrahim gashi yanzu na rubuta sunayen ku kun gani ko wani na rubuta sunayen yanzu abin da za a yi za ku ba da account number ku wanda kudaden ku za su diral dum ya kai kana sauri ya ji miliyan 2 jiki ne na karawa yawa to yanzu ka bani account number ɗin ka yawa na rubuta kai ha yawa 1318479 okay to yayi amma kai da ka bada ofi account ɗin kana ɗauka miliyan 2 miliyan 200 na ɗauka yawa to kai ha account ɗinka yawa na rubuta kai ha to kai ma na rubuta wani banki na amma ofe account ɗinka na ɗauka miliyan 2 kai ha to yayi kai ha yayi wani banki na to yayi yanzu na rubuta sunayen ku gaba ɗaya zan kira babban ku saurara attention ku saurara ku ji mana yanzu zan kira babban agent mu na Abuja har ko shi kuma zai kira na Lagos yanzu kamar nan da 24 hours kuna agent kuɗin nan cikin account ku saurara ku ji to yanzu serious saurara attention yanzu kayan in bada wanga loan kayan jira sunayen ku kowa zai bada naira 2,000 wanda za a cika ce za ku ba su shi na za a muku processing in loan kun gane wallahi da wani haki kusa yawa ga ruwan sanyi yalla ga ruwan sanyi na ba